alkairi amarta baba ya shaɗaɗɗen matsayi yana kunna sarri ya rabbana kaliki kai ne ka zaɓa al-mustafa na tabbata cikin adamu annabi ne imamu mai rarraba alkairi annabin annabawa ka gama lafiya annabin annabawa ka gama lafiya shiryawa na yi tsabtin na yi mabai duka shagata shaɗe ne a gurin mai duka kai ne hakiya take sa mutane hakiya duk wanda ta bude idan ta hakiya take samu annabin annabawa ka gama lafiya hanya ta yi biyu ga shirya ga bata wacce za ka fi kai ko mutum da ce ta sa ta farkin wanda ta